ni ban gane ba menene mafita kasata. Allah ya ba mu arziki kuma ga tarin nemomi, amma manyan mu sun danne sun hana kowa jin daɗi. Farkon magage na kai zan sanyo, ya salati gumma yake wanda ya zama bun koyo. Sahale na ya har asabu a baitin na juyo, mun kama kafa da su awwal gawa na shiryo. Dan lalacin ƙasa fitar an sace mai goyo, Allah ka fitar mu cikin matsala, afuwa ya gare mu sarki na. Allah ya ba mu arziki kuma ga tarin nemomi, amma manyan mu sun danne sun hana kowa jin daɗi. Sai addu'ar fa kasar nan tamu, mu ma an sace dottijo a anguwar mu, ahalinsa suna wani hali kai haka ya dame mu. To da wanne za su ji ga yunwa a kasar nan tamu? An sace uba ta yaya abinci za su yi samu? Kuma duk magana ta kudin fansa kun gaba tsaro a ƙasata. Sace-sace da ya same mu, ko ajiya in kayi ka nema ba ka samu. Satan yara ya zama al'ada ta kasar mu. Yar uwa yunwa ta kidima mu ina manyan mu, komai tsada ba sassauci a kasuwar mu. Allah gyara manna kasa ya fi zunuban mu sarki na. Kare haƙi ana ta kashe masu na kallo haka suke mana mulki. Ga kuɗi a ƙasa alhamdulillahi abun mamaki, kuma talauci ya rikita mu ƙasar nan daki-daki. Allah mun kawo kukan mu ka bi mana haƙi, game da canjin kairi a ƙasa ba duba da sarki na. Kasar nan tamu, mu baki ne mun gudu ne daga cikin garinmu. Kai fatanancin da ake mana ya dame mu. Mu muna gona ana sace mana ahalinmu. Mu muna a gida a gona ana yanka mazajenmu. Allah kawo mana mafita domin manzon ka mai girma. Zancen da na furta, amin, su taya mu da addu'a domin ko za mu raba wata, amin. Duk wanda yake da hannu
ta kasar mu. Amin. Duk wanda yake da hannu a kidnapping na kasar mu. Amin. Da wayanda suke yarda a durkushe ta kasar mu. Amin. Zan yi addu'a komai inda fada zan so ku ce amin. Kursiyo ka amsa du'a'in. Amin. Dan girman kullu wallahu ka aminta ilahi. Amin. Dan Fatima da Zahra jikar Abdullahi. Amin. Dan Sayyidina Aliyu Allah har Hasanaini. Amin. Dan Rasulullah da kake wayabo a cikin Qur'ani. Amin. Domin la ilaha illallah subhanallahi. Amin. Alhamdulillah, la ilaha illallah. Amin. Allahu akbar har ma ya san Allahu. Amin. Nai tawassali da su domin darajar Qur'ani. Amin. Ka aje su a duniya sannan ka hana su sukuni. Amin. Da rashin nasara sannan sai ta jiran zamani. Amin. Ka raba su da maratabar suka sa ta yi musu raini. Amin. Ka saka su zamo liabilities marasa amfani. Amin. Ka saka su ta kakkashe kansu da kansu a yaran bani. Amin. Ka hada su da fitinar karuwa mai hidimar shaidani. Amin. Ka raba su da duka idonsu da baki sai ta bayani. Amin. A kiyama kara su sha iska su ta karbar doka. Amin. A rugwigwi ta siya mangwaro don hasken manzanka. Amin. Aljanna ta kokan shi na ta Allah kar su yi shaka. Amin. Ka saka komai suka nema Allah kar su samu. Amin. Duka tanadin da kai musu Allah kai musu don manzona.